Assalamu alaikum rahmatullah. Idan ku bi har yanzu ku yi bacci ba, alhamdulillah situation a Niamey ta kwanta, sojawanmu sun cimma wutan da 'yan ta'adda suka nemi su tada. Duka wasu bayanai gobe da safe idan mun tashi, wannan gobe da safe a wajen ku kenan, mun ji ƙarin bayani musamman ma a yanzu lokacin da kowa yake yada ƙarshe kowa yake yada labarin da ya ga dama, har ga wanda suke anguwan aeroport king, kowanne yana ba da labari kamar yadda shi yake gani ko kuma kamar yadda ya gane. To mu kiyaye abin da muke yadawa, musamman muke saurara, musamman muke cewa mu jira da sassafe insha Allah hukuma za ta hiddo mana bayanai. Ga wanda kuke Niamey, wai mun ga wasu suna cewa yanzu ku hito ku je bisa hanyoyi a kare ƙasa. Wannan tunani ne mai kyau, amma 'yan ta'adda deja an cin musu. Yanzu wasunsu sun gudu suna neman su je su ɓoye a wani wurare. Idan 'yan ƙasa suka hito soto a wannan anguwan wajejen Eskadiri ko kuma a Turkin aeroport, 'yan ta'adda suna iya ɓoyewa cikin 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa kowa ya zama gidan shi, ku bar sojawa su yi aikinsu almost a cikin wannan daren. Daga baya za a yi maganan tsaron ƙasa, za a yi magana yadda 'yan ƙasa zan mu dole mu kama ma ƙasa. Kuma wannan tunanin ta nutsu da ya kamata CNSP su yi na cewa fa tsaron nan dole mu tashi da su da mu 'yan ƙasan dole mu tashi. Alhamdulillah situation su control a Niamey, in mun tashi mun ƙara jin babban bayani. 'Yan ƙasa da kuke wajen ƙasa hankalinku ya kwanta, wanda kuke Niamey hankalinku ya kwanta insha Allah. Kuma ku zamna a gidajenku, ku bar sojawa a daren nan su yi aikin su. Mu jinjina sosai ga FDS kinmu, muke musu fatan kullum Allah ya ƙara ba su nasara a bisa kan duka wasu makiyanmu insha Allah. Abin da zan mu iya 'yan ƙasa, muna zamna a gidajenmu mu yi addu'a dan Allah ya ƙara kare ƙasarmu, ya ƙara kare mana sojawanmu daga duka wani makiyin ƙasa insha Allah.